Ku yi subscribing channel ɗinmu mai suna DJ Cikada sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora. Sosai, tabi ake ga fikirata, kana kuwa suke. Tukunna ma meye sunanka? DJ Cikada. Wani irin suna ne wannan? Ban taɓa jinsa ba. Sosai, tabi ake ga fikirata, kana kuwa suke. Sosai. Haka ne? Sosai. Haka ne? Sosai. Haka ne? Sosai. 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 Haka ne? Sosai. Haka ne? Sosai. Sosai. Sosai.
sosai sosai tabi ake ga fikirata kana kowa suke sunanka? DJ Cikada. Wani irin suna ne wannan? Ban taɓa jinsa ba. Haka ne? Sosai. Haka ne? Sosai. Sosai.
sunanka? DJ Cikada. Wani irin suna ne wannan? Ban taɓa jinsa ba. Sauti. Sosai. Sosai. Haka ne? Haka ne? Tukunna ma me sunanka? DJ Cikada. Sosai. Haka ne? Haka ne? Tukunna ma me sunanka? DJ Cikada. Wani irin suna ne wannan? Ban taɓa jinsa ba. Sosai. Haka ne? Sosai. Haka ne? Sosai. Haka ne?
sosai. Haka ne? Sosai. Sosai. Lalle ka iya furta haɗaɗɗen baiti. Kuna tsani bakin da ban gayyata ba, dama ita su burbuɗa ba a gayyatar ta. Shin ka san ni waye? Da ban gayyata ba, dama ita su burbuɗa ba a gayyatar ta. Shin ka san ni waye? Kai kuma wani tsutsan ne? Lalle ka iya furta haɗaɗɗen baiti.
fikirata. Kai kuma kai waye? Ni waye ba shine mai muhimmanci ba. Sosai, tabiya ce ga fikirata. Tukunna ma me sunanka? DJ Cikada. Wani irin suna ne wannan? Ban taba jin sa ba. Sauti zalla daga DJ Cikada naku ya dawo.